Ina masu niyya ko in ce kasuwancin fara sai da data. Shin kuna da labarin Bilalsadasub? Bilalsadasub sabuwar manhaja ce da ta fito domin ta sauƙaƙe muku abubuwa. Kaɗan daga cikin abubuwan da Bilalsadasub suke shine abu na farko suna buɗe website ga masu shirin fara sayar da data. Sannan za ka yi amfani da manhajar Bilalsadasub domin ka siyi data a farashi mai sauƙi. Siyan katin waya a farashin sauƙi sannan converting katin waya wato airtime zuwa cash. Biyan electricity bills ne, cable subscriptions, tura sakonnin waya a lokaci ɗaya wato bulk SMS da kuma duba sakamakon jarabawa wa ne ko neko da sauransu. Za ka iya printing ɗin recharge card kai ma ka siyar wato recharge card printing a manhajar Bilalsadasub. Sai kuma abu na ƙarshe wato bonus. Duk wanda kaga ya buɗe manhajar Bilalsadasub kana da bonus kuma zaka iya cire shi kai amfani da shi. Sannan kuma ba wai iya ka creating website suka tsaya ba. Idan kana da wani website din kana sai da data kana so ka haɗe da su, zaka iya musu magana shi ma za a haɗe kuma za ka amfana da shi sosai. Ga masu Android ku maza ku yi searching din Bilalsadasub a manhajar Play Store. Haka zalika masu amfani da iPhone kuma